so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid ya Allah ya bar ku tare. Aure ne na so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid ya Allah ya bar ku tare. Maryama da ke da Majid auren ku yau aka daura. Maryama gidan ki zaki dan Allah ki sanya lura. Amarya ki sanya lura kar da ki dau zugar kawaye. Wurin su suka kirana dan suga kina hawaye. Aure ne na so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid ya Allah ya bar ku tare. Takasan da sannukin ji amarya sarauniya ce ta kodai irin na girma amarya kin yi zarce share hawaye haba amarya aure ne na so da kauna Maryama kina da kirki Maryama akwai amana. Aure ne na so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid ya Allah ya bar ku tare. Abdulmajid sannu sannu sannun ka ina ya baka kai ne jarumin mazaje. Abdulmajid na ya baka da magiyan ka sun biyo ka su ma dai suna ya baka to karyar mutum da aljan wane dan kare da kura. Aure ne na so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid ya Allah ya bar ku tare. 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 Aure ne na so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid ya Allah ya bar ku tare. Maryama lalle kin dace kin samu mijin ki gwarzo kowa ma yana yaba shi. Abdulmajid na da kwazo Abdulmajid na yaba ka Allah dai ya kara himma. Aure dai da kai da Maryam Allah ne ya ba ku dama. Aure ne na so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid ya Allah ya bar ku tare. Dangin ango suna ta murna dangin amarya suna ta murna magiyan kuna ta kwalla kuma dai muna ta murna. Aure dai Maryam da Majid nan dai za na bar ku kunji sai wata rana idan da rai zamani yake yabawa. Aure ne na so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid ya Allah ya bar ku tare. Aure ne na so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid Allah dai ya bar ku tare. Aure ne na so da kauna amarya da ke da ango Maryama da ke da Majid ya